Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu dake kan manhajar YouTube. Kamar yadda zanga-zanga ke ci gaba da wakana a Najeriya, yau ita ce rana ta hudu. Musabbabin abubuwan da suka haddasa zanga-zangan daga ciki, akwai batun cewa sai an dawo da tallafin mai da shugaban kasa ya cire. Batun cewa a bude iyakoki wato border na Najeriya da kuma sauran makwabta. Sannan batun tabarbarewar harkar tsaro. Ganin cewa shugaban kasa ya zo ya yi jawabi ga 'yan kasa, amma suna cewa jawabin da ya yi bai da alaka da koke-koken da suke yi masa. Wanda wasu na ganin cewa idan bai dauki mataki ba, to su ma za su dauki matakin da ya dace. Daga ciki akwai waɗanda suke ganin cewa za su ɗaga tutar Rasha kuma su yi kira gare ta domin ta kawo musu dauki, akan cewa wannan abu da ake musu na rashin adalci ya isa haka, don haka suna neman tallafi. A ƙa'idar doka ta ƙasa, ɗaga tutar wata ƙasa ba tare da wani dalili ko izini ba ya saba doka. A don haka, kamar yadda shafin labarai na Daily Nigerian Hausa ta wallafa a shafinta na Facebook, ya bayyana cewa abinda 'yan Najeriya wasu daga cikin masu aiwatar da zanga-zanga suka yi na ɗaga tutotin Rasha da kuma kiran Putin da ya kawo musu ɗauki a kan Brics da koke-koken da gwamnati ta yi, Rasha ta magantu, wato ta ofishin jakadancinta da ke ƙasar Najeriya. Sun bayyana cewa wannan abu da ya faru ba su da hannu a ciki kuma ba su da alaka da shi, domin cewa Rasha tana girmama demokuraɗiyya, sannan kuma tana kyakkyawa alaka da ƙasar Najeriya. A don haka, wannan abu da ya faru ba da yawunsu ba ne, ba kuma da izininsu ba ne. Abin da ya sa ta yi sauri ta fito ta magantu shi ne abin fa ya fara buɗawa ne zuwa jihohi. Ya faro daga Kano, kuma yanzu jama'ar Kaduna su ma sun fara ɗaga tutotin Rasha da cewa ta kawo musu ɗauki tunda gwamnatin su ta yi Brics da su. Sannan abu na biyu shi ne ganin cewa yadda Rasha ta taka rawa a makwabtan ƙasashe na Najeriya, wato musamman ma an aka ɗauki kamar ƙasar Nijar, inda ta taimakawa mulkin soja wanda suka hamɓarar da mulkin demokuraɗiyya na Muhammad Faso. Bayan turka-turka da aka shafa ma da ƙungiyar ECOWAS ta haɗin kan Afirka ta yamma da tattalin arziki da cigaba, a ƙarshe sun samu tabbatar da mulkin soja, wanda kuma daga baya suka yi ƙoƙarin korar dukkanin turawan yamma da suke wannan ƙasar, kamar wanda shafi Faransa wacce ta yi wa ƙasar Nijar da mulkin mallaka. Haka zalika daga baya-bayan nan kuma ta yi nasarar korar Amurka daga ƙasarta. Kamar yadda siyasar duniya ta tabbatar kuma ta bayyana cewa akwai tsatsamar alaka tsakanin ƙasar Rasha da kuma turawan yamma akan abin da shafi siyasar duniya. A don haka shi yasa Rasha ta yi maza-maza ta ofishin jakadancin nata da ke ƙasar Najeriya ta bayyana cewa wannan abu da ke faruwa ba da yawunsu ba ne, sannan kuma ba su da hannu a ciki. Mai sauraro, menene ra'ayinka game da wannan abin da ke faruwa? Za ku iya bayyana ra'ayinku a comment section. Mu huta lafiya.